Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. tambaya ta farko ne cewa Allah ya kara wa malam lafiya, Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Addu'o'i da kai muna addu'a da amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya amsa mana ya kuma amsa muku ga dukkan masu sauraro. Sai yake cewa malam menene hukuncin ladanin da ya kiran sallah a kwance saboda yana jin wahalar yin azumi? Daga Umar Abdullahi Tunkuri Gombe. Tumfure dai ko? Gombe. Tumfure. Amma wannan ladanin dan duniya ne ko? Tun da dai daga Tumfure Gombe ne da Allah ajiye mun sunansa ni a nemo mun shi duran da na shiga Gombe ina so na gaishe. A ran ma ka taba jin ladan ya kwanta? Ba ma shi da yake tada mutane a bacci kuma ladan a kwance. Amma tabbas ladanin nan ya dan iya duniyanci sosai. Imamun Nawawi rahmatullahi alai a cikin almajmu'u nasa a volume na 3 inda ya maganganu akan hukunce-hukunce da ke da alaka da kiran sallah shafi na 106 ya yi magana akan matsayin ladan da ya kwanta ko ya zauna ko ya abu mai kama da haka. Na farko ya ce a musulunci abin da ya tabbata minas sunna ayyu azzinal mu'azzinu wa huwa qa'im mustaqbil al-qibla. Abin da ya tabbata a karantarwa tafiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam shine ladan ya kira sallah da cika sharuɗa biyu. Na farko yana tsaye, na biyu yana kallon al-qibla. Wato an ce al-qibla iya kallon ɗakin Ka'aba. Wannan shine abin da ake buƙatar ladan ya aikata. Na farko kallon al-qibla, na biyu a tsaye. Sai ce da wannan jumhur na malamai suka tafi akan kiran sallah a sabanin haka abun ƙi ne, makaruhi ne. Amma in aka kira din suka ce kiran sallan yayi, ba sai an maimaita ba, kiran sallan yayi, amma ba a so ai haka ba. Suka ce dalili ai shi kiran sallah iya da maqasid, iya da manufofi. Manufofin shine duk da a tsaye aka ce ayi ba tsayawan shine manufar ba. Na biyu duk da kallon alkibla aka ce ayi ba kallon alkibla ne kadai mainihin manufa din ba. Even though matakan suna da muhimmanci, babbar manufar shine sanar da mutane cewa lokacin sallah yayi, ita ce manufar. To idan mutum ya kwanta ko ya zauna sai ya kira, bai yi abin da addini ya karantar ba. Amma shin an samu manufar isar da sakon ko ba a samu ba? An samu. Sai ce idan babu uzuri ya sa yi haka ya yi abin da addini baya so, amma kiran sallah ya yi. Inda uzuri an fi so a ba wani kuma ya zo ya yi. In babu mai yi sai shi kadai sai ya yi a wannan halin saboda uzurin ba zai iya tsayawa ko abin da ya kama da haka ba, to anan malamai suka ce ya yi. Saboda me suka ce ai kiran sallah bai kai sallar ba. Ko ya kai kiran sallah ya kai sallah? In yanzu muka yi sallar magariba ba a kira ta ba, ta yi ko ba ta yi ba? A wurin Allah mun yi laifi ko ba mu yi ba? A magana mafi inganci ba mu yi ba. Amma idan muka kira sallan kuma lada ake kara mana. Ai muna sallan jami'a halin tafiya ko a gida ba a kira sallah ba, ba kuma inda aka ce sallar ba ta yi ba. Sai suka ce ita kanta sallar ai idan akwai halin uzuri ta halatta a yi ta a zaune ko a kwance. Ga hadithin Imran bin Husayn, salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa ala jambin. Hadisi ne a Bukhari, hadisi na 1050. Fiyayen halitta yace in zaka yi sallah ka tsaya, in ba za ka iya ba ka zauna, in ba za ka iya ba ka kwanta. Sai suka ce a halin lalura ai an ma ce mai sallah ma ya kwanta. Ala ayyi halin ana so a kira sallah a tsaye kuma a kalli alqibla. In kana azumin ka ji ba za ka iya ba, kira mataimakin ka yayi. Yasa masallatai da dama akwai masu taimakawa liman da ladan idan ba sa nan. In an rasa mai yi ba wanda zai sai kai kadai, kuma idan kai muna fatan Allah ya baka lada na kokarin da kai duk da yunwa da kishirwan ka daure kuma ka kira mutanen Tumfura su fito su yi sallah. To mutanen Tumfura suna maka godiya insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam.